Kaya ama ko lagi kami ang idam kalu kaya. Kami kami. Kiếm tôi. Iya, man. Dami ang ang dami. Này, không còn cái xe rồi. À kìa. Mi à mi à sai mi lùi với nâng cái tổng chạm nhắm kia cái tổng. À mi.
lokacin da duk mun yi mun hana haike wannan nan sale na da aka da ko da ka kan o do ne ya ko da ke ko ko yi ba ko da ke ko ko ya ne ya kun ne da ya da hadin ni ya ci ko ya ba ko ya ne ya ne do ni ya da ko ne la Wala rin halay ni mo yung may rang ko yan.